Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Bulama, babi na 26. Kar ku manta da like, comment, and gode. Ki hakuri ki bar wa Allah komai, kin ji kanwata? To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Bai ta fara kokarin haɗiye kukan tana faɗin. Ya Khalil, yanzu shikenan na rasa barista. Ya tafi ya bar ni. Wallahi tunda nake da shi shekara ɗaya bamu taɓa faɗa ba. Ni ce wata ran zan ɓata masa, amma shine zai nuna tamkar shine ya laifin. A rayuwata sau biyu na ga ɓacin ransa a kaina, kuma bai yi 30 minutes ba da fushin ya sauka. Me yasa mutuwa ta yi min karan tsaye, ya Khalil? Me yasa ta raba ni da farin ciki na? Wallahi ba zan sake aure ba. Ba zan taɓa samun madadinsa ba, na sani a wannan zamanin. Ta ƙarashe magana cikin kuka tana miƙa hannunta mara direb. Tana son kamo hannun Khalil. Yaƙi, ya saurin janye hannunsa. Yana ciro hankicif yana goge mata fuskar ta ya ce, na sani, ki yi haƙuri. Ni ma ba zan taɓa bari ki yi aure nan kusa ba. Sai kin kula da yaro na ya shiga makaranta. Ya ƙarashe magana yana gyara mata hijab ɗinta. Da ya shaƙe ta yana kallon dakto ya ce, dakto za ta iya cin abinci yanzu? Dakto ya ce ƙwarai kuwa, amma mara nauyi. Khalil ya ce oke. Ya buɗe ƙofar ya fice. Sai lokacin Baba Audu da Mami suka ƙaraso suka zauna bakin gadon, cike da tausayin yaran nasu. Hannunta suka kamo a tare suna mata sanin da jiki. Bai ta limshe idanunta hawaye na tsiyaya kan chocolate ɗin fuskarta. Ta ce, Baba, Mami, kun ga yadda Allah ya da ni ko? Amma zan jure na daina kuka. Na dage wajen masa addu'a da tarbiyyantar masa da ɗansa. Ba zan bari ya yi marashin rashin uba ba. Na amshi kaddarata, amma ba zan daina kukan zuci ba. Idris ba zan manta sa ba. Mami ta ɓoye hawayen fuskarta tana lallashinta da ce Bahijja, za ki bi mu wuce nimiya tunda ba ki da takaba. Sai a ci gaba da kula da yaron a hospital clinic Magori a can. Gori Bahi ta yi Mami da manyan ƙwayayen idanunta, waɗanda suka yi jajir suka kumbura. Hawaye na tsiyaya ba ta yi magana ba. Kallonsa kawai take. Doctor cike da tausayin ta ya fice. Nurses na bansa. Ɗayan nurse na fitar da hawayen tausayin Bahim. Baba Audu yana riƙe da hannunta ya ce, kin amince Bahijja za ki bi mu? Za mu kula da ke 100%. Idan Bulama ya amince. Kin ga can ga Fa'iza za ta dinga zuwa kuna ganin juna. Ga su Kausar, Falila za ki fi sakin jikinki. Sai ki ƙarasa karatunki na Vice Abdul Mumini. Ba masu wani abu ya same ki saboda damuwa. Zan kula miki da yaronki. Idanunta rufe ta ce, Baba zan je idan Bulama ya yadda. Baba Audu ya ce zai yadda, zan yi magana da Ismail. Ba jimawa Khalil ya shigo da katuwar leda. Gashasshiyar hanta ce da ƙoda da su apple, strawberry da fresh milk drinks ya kawo. Mummy ki zaunar da ita ta ci wani abu. Bayyana kallon sa hawaye tab idanunta ta ce, wallahi ya Khalil ba zan iya cin komai ba. No, za ki iya. Ya faɗa yana janyo kujera ya zauna. Baba Audu da Mami suka miƙe. Bayan Mamin ta gyara mata zama, ta jingina ta da gadon yadda za ta ji daɗin zama. Khalil ya kira dakto ya cire mata drips. Mami na zaune a reception. A plate ɗin da ya saka wata nurse ta kawo masa. Ya juye hantar ya zauna ya ɗora mata kan cinyarta. Ya tsantsare ta da manyan lamsassun idanunsa. Fuska ba wasa ya ce oya ce. Wani ɗaci take ji a bakinta. Haka tun tana ƙarama bata tsallake maganar Khalil. Hakan ya sa ta miƙa hannunta ta ɗauki yanka ɗaya ta kai bakinta. Da ‘yar take taunawa, ɗaci take ji, ba wani taste da take ji. Kusan yanka 10 ta ci a haka. Muryar tana rawa ta ce ya Khalil na ƙoshi. Bai takura ta ba, ya san ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. Shi ba ma zai iya ci ba. Apple ɗaya ya saka ta ci, ya tsiyaya mata drink ta sha. Bayan da ta iya. Hakan ya saka bai bata fresh milk ba. Ya duba magungunan da alƙali ya siya tun jiya. Ya karanta yadda ake shan su. Ya ballo kowanne ya bata ta sha. Ya gyara mata kwanciyarta, ya lallaɓe ta ya ce oya bacci. Hannunsa ta damƙo lokacin da ta ga ya tattare sauran abin da bata ci ba. Ya sanya a ɗagan ƙaramin fridge zai fice. Me kuma? Cikin shashshekar kuka tana sake jimƙe hannunsa cikin nata ta ce ya Khalil, kar ka tafi dan Allah. Kuma ina son ganin abin da na haifa. Hararta ya ce, to sake min hannu bar kukan. Sakin hannun ta tana goge hawayen fuskarta. Ta ce wallahi na daina kaji. Kansa ya ɗauke, zuciyarsa na wani irin mugun rauni. Wani miƙi da ya jima da binnewa a can ƙasan zuciyarsa na neman taso masa. Ya yi saurin karanto addu'o'in da bai san kala nawa ya ba. Take ya ji ras komai normal. Ya juya yana faɗin, bari na je na ga doctor. Idanunta limshe ta ɗaga masa kai. Doctor, uwar yaron nan na son ganin ɗanta fa. Ni ma ina son ganin sa. Doctor ya ce daman ai yau dole za ta gansa. Aiko da safe nas mai kulawa da shi ta je ta yi dabara. Yaron ya sha mama a wajenta. Mu je ka gansa sai ka kasa ya sha ka maida sa. Kai Khalil ya jinjina suka fita. Idanu Khalil ya tsira ma yaron.
bayan da aka ciro sa daga kwalba. Sanye da kayan sanyi farare masu kauri, yaron kyakkyawa bai da karamta sosai. Jajir da shi kamar Idris ya yi kaki ya tofa. Addu'a ya yi masa da yana da dama da ya mayar da sunan Idris. Amma dole zai jira ya ji abin da su alƙali za su yanke. Reception ya kai masu Baba Audu, yaran suka masa addu'a. Ya amshe su ya shiga ɗakin Bahi. Tunda Khalil ya runguma mata yaron a gabanta kuka take, ta rungume shi tsam a ƙirjinta. Yi ƙoƙarin shayar da shi yanzu za su zo amsarsa. Kallonsa dai ta ce ya Khalil, kalli kamar su ɗaya da Baby. Don Allah a mai da sunansa ka ji ya Khalil. Numfashi mai zafi ya feso daga bakinsa. Idanunsa akan yaron ya ce, da ina da damar hakan za ta faru. Ya Khalil, to ya zan shayar da shi? Ta ƙara shi magana cikin kuka. Tana farman janye hijab ɗinta, daman ba riga jikinta. Ganin tana kici ne ya ciro nonon gaban sa ya saurin fita yana faɗa. Kan na dawo na ga ɗigon hawaye a fuskarki. Yana fita ya turo mata Momi. Ita ta taimaka mata ta fara shayar da yaron. Sosai yaron yake shan nonon. Tana zubar da hawaye. Sai da Bahi ta yi bacci. Bayan an maida yaron wajen kulawa da shi, Khalil da Baba Audu suka nufi gida. Momi ta tsaya wajenta. Mimiya, cikin yardar Allah an samu tiket ɗin flight ɗinsu ƙarfe 4 na yamma zai tashi. Fa'iza na shirya kayanta. Kausar ta ce, yanzu ba za mu je ba mu yi ma Anti Bahi gaisuwa da Nuratu? Fa'iza ta share hawayen fuskar ta ce ku yi haƙuri. Za ku mata insha Allah. Kausar ta yi Fa'iza gyara kayanta. Ƙaramar tulori suka fito falon suna zaman jiran lokacin tafiya. 3:40 wanda zai kai Fa'iza airport ya zo suka tafi. Har Kausar sai da jirgin su ya tashi. Kausar ta wuce can gidansa a taxi. Banda kai komo babu abin da take a cikin ofis. Ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai bugun iska take. Sanye take da wani shayyan material baki. Ya mata kyau sosai. Yatsunta biyu cikin bakinta tana cizawa. Hawaye na zuba daga idanunta. Yana yawo saman fuskarta. Tabbas tana cikin masifa da tashin hankali akan abin da Ciyar ma ta faɗa mata. Khalil ya kusanci Fa'iza har sau 2. Duk wani sihiri da suke takama ya karye. Sai sun sake sihiri. Wayanta ta ɗauka ta kira Khalil tana ringin bai ɗaga ba. Har ta kira sau 3 ya ƙi ɗagawa. Stupid. Wallahi Khalil ina tausaya maka duk ranar da ka shigo hannuna. Layi na 10 kenan cikin kwana 14. Kana saka ni blacklist. WhatsApp ka yi blocking ɗina. Za ka sani. Hawayen fuskarta ta share. Ta kira wata namba tana magana. Ta zara handbag ɗinta da makullin motarta. Ta buɗe ƙofar tana ma sakatariyarta magana. Ta sanya kanta ta bar wajen. Tana shiga mota gidanta ta nufa. Misalin 5:30 na yamma. Jirgin su Fa'iza ya sauka. Birnin da Magaram. Direban gidan su barista Khalil ya tura ya ɗauko ta. Su Momi da Sayyidina da Momi duk suna hospital wajen Bahi. Har lokacin bacci take. Nuratu ta rungume Fa'iza tana kuka ta ce, Anti Fa'i, kin ga ya Idris ya tafi ya bar mu? Fa'iza na kuka ta ce, haƙuri zami, Allah da ya amshe sa ya fi mu sansa. Addu'a za mu masa. Yanzu ma bata ɓaci ba, kina da yaya. Ga brokalin nan ki ɗauke shi yayi kamar yayi Idris. Khalil ya kira ta akan ta fito su je hospital. Jikinta na rawa ta fito sanye da hijab har ƙasa. Dan ta duke har ƙasa ta gaishe da iyayensu. Ta ma Abba alƙali gaisuwa. Fafi ya bita da kallon tausayi, ya santa da saka abu a rai. Motar Baba Audu ya ja suka tafi. A hanya kallon sa dai ta ce ya kalli sanni ya haƙuri. Allah ya ji kan yaya Idris. Allah sarki Bahi, na tausaya mata. Ta yi rashi babba. Ta ƙara shi magana tana sakin kuka. Khalil bai iya ce mata komai ba. Sai hannunsa da ya saka ya janyo ta jikinsa. Yana bubbuga bayanta. Yana direban da hannu ɗaya. Wayarsa ta ɗauki ringin. Tsaki ya ja bai ma kalli wayan ba. Zatansa Hauwa ce. Ganin kiran yayi yawa ya janye hannunsa daga bayan Fa'iza. Ya waiga ganin namban Nijar ɗin ce ya fikin. Ya kara wayan a kunnensa. Bai yi magana ba, muryar Zaitun ya ji mahaifiyar Bahi. Tana masa sallama. Khalil ya amsa yana faɗin anti, ya shigo. Yanzu muka shigo ni da abban yara. Ga ma a airport. Ka san ban san wajen ba, ka zo ka kai mu. Khalil ya ce, okay, just 20 minutes, insha Allah. Zaitun ta ce, yawwa, na gode Ibrahim sai ka zo. Ta katse kiran tana miƙa wanda ya ara mata wayan ta ce, na gode. Khalil Rubas ya juya ya nufa hanyar da zai kai ta airport. Gudu ya ƙara sosai don akwai nisa daga inda suke. Ghana. Ishak zaune a kamfan ɗin gidansu, saman wata farar kujera. Yana sanye da kwata da t-shirt. Ƙamshin jikin shi na tashi. Yana latsa wayansa. Amma hankalinsa da tunaninsa rinkartab wajen tunanin Khalil. Haka kawai ya ji ya tausaya masa. Ya san kowaye ya mutu ba ƙaramin makusancinsa ba ne. Wai me yasa ban bisa gidansu na ga inda yake ba? Wallahi na so na sake ganinsa. Haka kawai nake son sanin waye shi ɗin.
amma kuma na ji ya ce na kai su airport. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon wayansa. Kira na shigowa. Sunan Zaliha na yawo saman screen ɗin waya. Picking call ɗin yi. Bai yi magana ba ya kara wayan a kunnensa. Daga can Zaliha ta ce, "Please darling, ka zo ka kai ni hospital, ban jin daɗi. Kuma kai nake so ka kai ni." Ta ƙara shi maganar a shagwabe. Ishabe ta ƙe bakinsa ya ce, "Saboda jaraba sai ni ko?" Kai tsaye ta ce, na ji dai, zo ka kai ni." Katse kiran ya miƙe ya nufi cikin gidan. Mami a zaune kamar kullum, tana karatun Qur'an. Yayin da Bara'a ta hanci kwalliya ubansu. Tana waya sai dariya take. Idanunta akan TV. Ishaq ya shigo falon da sallama ya zauna kusan Mami. Yana sosa sumar kansa. Yana kallon mahaifiyarsa. Bara'atu ta amsa sallama. Tana kallon sa. Ta ce, "Kana kusa ashe. Ga abincinka can dining area. Hamma yamma ta yi baka ci ba." Ishaq ya ce, "Okay, thanks." Mami ta ɗauki cup ɗin da yake saman center table. Ta kai bakinta daidai saitinsa. Ta jima tana tofa addu'a a ciki kafin ta ɗago ta shafa fuskar shi ta ce, "Oya ha." Ba musu ya ɗaga bakinsa ta ce, "Yi bismillah ka sha." Haka kuwa ya fara shan ruwan addu'a. Bara'at tana bin su da mugun kallo. Haushin Mami take ji, kamar ta shaƙe ta. A ran take faɗin shegiya tsinanniya. Za ki ci ubanki, lokaci na tafi. Oya tashi maza ka ci abinci. Fuska ya mutsa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Zan je wajen yarinyar can. Wai ba ta da lafiya na kai ta hospital. Dan jaraba sai ni." Ya ƙarashe magana yana ya mutsa fuska. Ya shiga bedroom ɗin ya fito sanye da jeans. Bai canja riga ba. Ya fito yana kaɗa makullin motarsa. "Mami sai na dawo," ya faɗa yana ficewa. Bara'at ta kalli Mami ta ce, "Wai ta rasa wa zai kai ta hospital sai shi? Ai sai ta bari ya ɗaura auren ko?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Bara'atu uwar zamani. To me yake? Ai hakan zai ƙara musu kusanci. Daman aikin san ba su yake ba. Abbansu ya matsa masa ne biyayya. Kuma zai ga riba hakan." Bara'at ta ce, Ba da sake cewa komai ba tsabar haushi. Yana zuwa gidan ya fakin a kofar. Ya kira ta. Bugu ɗaya ta ɗaga ya ce, "Ga na a kofar gidanku. Fito, idan kika wuce 5 minutes zan wuce." Cikin shiga mai ƙayatarwa ta fito. Tana baza kamshi. Kallo ɗaya zaka mata kasar ras take ba wani ciwo a jikinta. Wanda har za ta ce a kai ta hospital. Idanu ya zuba mata ta glass ɗin motar. Cike da haushinta. Dan shi san bai ga alamar wani rashin lafiya a tare da ita ba. Ƙwanƙwasa glass ɗin motar ta. Tana sakin ƙayataccen murmushi. Zuge glass ɗin ya yana hararan ta ce, "Damar rainin hankali ne lafiyar kilo." Buɗe motar ta shigo tana dariya. Ta langwabar da kanta gefe ta ce, "My dear, tsadar gani kake min, na yi misin ɗanka. Shi yasa na ce ka zo ban da lafiya. Alhamdulillah, na kana cikin ƙoshin lafiya. Ko yanzu za ka iya tafiya. Ina roƙon Ubangiji mai kowa mai komai. Ya mallaka min zuciyarka, kamar yadda nake ƙaunar ka." Guntun tsaki ya ja ya zira hannunsa. Ta cinyarta ya rufe motar. Ya mata ki ya fizge ta da mugun gudu. Idanu Zaliha ta zazzaro a tsorace. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "My dear, ina za ka kai ni? Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi mararan ganin ka yasa ne haka, ba zan ƙara ba. Tunda ba ka so." Ishaq bai ko kalle ta ba. Tuƙinsa yake. Sai da ya hau babban titi ya tafiya mai nisan gaske. Ya nemi wajen gefen titi ya fakin. Ba tare da ya kalle ta ba, ya ce fitar min a mota. Idanu ta zaro tana kallonsa da ce, "A nan idan na fita ba zan iya zuwa da ƙafa ba." Kallonta ya ganin idanunta sun ci ciko da ƙwallon. Ya bushe da dariya yana bugun stiyarin motar ya ce, "Ba dai kin amince da auren wanda baya son ki ba?" Kai da jinjina ta ce, "Zan yi biyayya insha Allah. Na san ba zan taɓe ba. Tabbas ina son ka." Bai sake magana ba, ya buɗe motar ya fito ya tsaya mata taxi. Ya fito da ita, ya shige motarsa yana faɗin, "Gobe ki sake min ƙarya, na zo ki ga iskancin da zan miki." Ya ja motarsa ya tafi. Zaliha ta shiga taxin tana hawaye ta ce, "Ya Ubangiji, ka jarrabi Ishaq da tsananin ƙaunata, fiye da yadda ka jarabce ni." Ishaq gudu yake sosai yana jin tsaki. Kai tsaye wajen shakatawa ya nufa. Nijar, Khalil na isa airport ya fakin yana kallon Fa'iza. Ya ce, "Ina zuwa." Tun ba saurari.